Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Darasinmu na gaba a karatunmu na nahwu shine al-mubtada wal khabar. Ma'ana darasin da za mu yi bayani a kansa yau shine darasinmu wato ainihin al-mubtada wal khabar. A wannan darasi da za mu koya sabon abu wanda shine al-mubtada wal khabar, kalmomi ne guda biyu, al-mubtada daban al-khabar daban. To idan aka ce al-mubtada, farko yana da kyau mu gane in aka ce al-mubtada me ake nufi. Idan aka ce al-mubtada za mu ce da shi ismun marfu'un fi awwalil jumla. Wannan shine al-mubtada, ismun marfu'un fi awwalil jumla, ma'ana suna ne marfu'un mai nau'i na rufa wanda yake ɗaukan damma kenan, kuma yana zuwa ne fi awwalil jumla, a farkon jumla. Ismun suna ne marfu'un mai nau'i na jumla na rufa fi awwalil jumla, sannan kuma yana zuwa ne a farkon jumla. Misali, idan na ce misali, masalan idan na ce Muhammadun mujtahidun. Muhammadun mujtahidun. Idan muka ga wannan misali an gina shi ne da kalmomi guda biyu, na farko shine Muhammad, na biyu shine mujtahid. Sannan idan muka duba ta'arifin mu na al-mubtada wal khabar, mun ce mubtada ismun suna ne marfu'un wanda yake ɗaukar rufa fi awwalil jumla, a farkon jumla. Idan muka duba jumlan nan, wanne ne a farko? Muhammad. Sannan kuma marfu'un ne, ya ɗau alamar rufa a farko, kenan wannan Muhammad ɗin shine mubtada. Kenan shi mubtada bai da wato ainihin wuyar ganewa. Duk sanda kaga jumla kuma kaga jumlan nan suna ne a farkonta wanda ya ɗauki rufa, to wannan suna shine mubtada a cikin wannan jumla. Ina fatan an fahimta. Wannan shine mubtada. Sannan kuma abu na biyu shine al-khabar. Muna magana ne akan al-mubtada wal khabar. Menene al-khabar? Al-khabar, me ta'arifin al-khabar? Zaka ce al-khabar ismun marfu'un yukawwinu ma'al mubtada jumlatun mufida. Ma'ana shi khabar shi ma ism suna ne marfu'un, shi ma mai rufa, ma'ana mai alama na damma kenan. Yukawwinu ma'al mubtada jumlatun mufida, wanda yake haɗa jumla mufida idan aka haɗa shi da mubtada. Ma'ana idan ka ɗauko khabar ka haɗa shi da mubtada zai baka jumla mufida, ma'ana jumla mai amfani. Wannan shine khabar. Ismun suna ne marfu'un mai rufa, yukawwinu ma'al mubtada jumla mufida, wanda yake haɗa jumla mai amfani idan aka gwama shi da mubtada. Misali, wannan misalin namu, kun ga anan mujtahidun zai zama me? Shi zai zama khabar ɗinmu. Sabida me? Kafin a samu khabar za a samu mubtada ko? Mubtada shine zai zo a farkon jumla. Sannan idan kuma wani suna ya zo ya ƙara zuwa marfu'un ya haɗu da mubtada, to wannan suna zai zama khabar. Sannan kuma idan aka haɗa su biyun, za ku ga sun bamu jumla mufida. Sabida idan muka ce Muhammadun mujtahidun, Muhammadun mai ƙoƙari ne. Kun ga wannan jumla ta fita, kuma wanda yake ma magana ya fahimci saƙon da yake so ka isar. Muhammadun mujtahidun, Muhammadun mai ƙoƙari ne. Wannan ita ce jumla mufida. Amma yayin da na kira mubtada kawai, na ce Muhammadun, na yi shiru, na zo na ce ma Muhammadu,
to me yayi, kana jiran in faɗa ma me yayi, sai na ce ma Muhammadun mujtahidun, Muhammadun mai ƙoƙari ne, sai ka ce yanzu ka gane abin da nake nufi, sabida menene an samu jumla mufida. Menene abin da ya haɗa jumla mufidan nan? Shine ɗauko khabar da muka yi muka gwama shi da mubtada. Ashe kenan duk sanda aka ɗauko khabar aka haɗa shi da mubtada, abin da zai haifar shine menene? Jumla mufida. Duk sanda aka ɗauko khabar aka haɗa shi da mubtada zai haifar da jumlatun mufida. To wannan shine mubtada wal khabar. Ga ta'arifin su nan. Al mubtada, abin da ake nufi da mubtada, ismun suna ne marfu'un mai rufa fi awwalil jumla, a farkon jumla. Khabar kuma ismun suna ne marfu'un shi ma mai rufa, yukawwinu ma'al mubtada jumla mufida, wanda yake haɗa jumla mufida idan aka gwama shi tare da wato ainihin mubtada. To yanzu idan aka ce mu yi i'rabin Muhammadun mujtahidun, kar ku manta a karatunmu na baya mun yi bayani akan i'rabi da kuma idan aka ce i'rabi me ake nufi da kuma yanda ake i'rabin kalmomi. To yanzu aka ce mu yi i'rabin wannan misalin namu, wato Muhammadun mujtahidun, aka ce mu yi i'rabin sa. Farko za mu ɗauki Muhammadun. Idan muka ɗauki Muhammadun sai mu ce i'rabin sa shine menene i'rabin sa? Za mu ce mubtada'un ne, mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi الضمة الظاهرة على آخره. ma'ana Muhammadun mubtada ne, mubtada marfu'un, mubtada mai rufa, tun daga alamar rufa din nan, sannan kuma wa alamatu raf'ihi, alamar da zamu gane cewa marfu'i ne shine menene? ad-dammatu zahira ala akhirih, muga damma ta bayyana qarara a ƙarshen ta. Wannan shine i'rabun Muhammadun. Sai kuma i'rabun khabar din wanda shine mujtahidun, sai mu ce shi ma sai mu ce mujtahidun sai mu ce da shi khabarul mubtada, ma'ana khabar ne na wannan mubtada din, shine Muhammad. Khabarul mubtada shi ma mun ce da shi yana kasancewa menene? Marfu'un ne. Khabarul mubtada marfu'un wa alamatu raf'ihi الضمة الظاهرة على آخره. mujtahidun khabarul mubtada, khabar ne na mubtada marfu'un, ma'ana mai rufa, wa alamatu raf'ihi, alamar rufa sa shine ad-dammatu zahira ala akhirih, damma wacce ta bayyana qarara a ƙarshen sa. Wannan kenan. Kada ka rude idan ka ga dammatan a cikin nahwu, ma'ana damma, kada ka ce an ce damma kuma ka ga dammatan anan, a'a dammatan damma ne. Kada a ce khabarul mubtada marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira ala akhirih, ka ce kai ai ba damma ka gani, dammatan ka gani. A'a, idan ka ga dammatan a nahwu damma ne, idan ka ga fatahatan a nahwu fataha ne, haka idan ka ga kasratan a nahwu kasra ne. To wannan shine kawai darasin mu na al-mubtada wal khabar. Darasi ne mai sauki. ma'ana al-mubtada ismun marfu'un fi awwal jumla, khabar ismun marfu'un yukawwinu ma'al mubtada jumla mufida. Kuma mun ga i'rabun su ba wahala. Muhammadun
مجتهد مبتدأ والخبر محمد مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره مجتهد خبر المبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره إن شاء الله zamu bada misalai sai a je a gwada su sabida abin ya daɗa fitowa in sha Allahu ta'ala. A je a yi mana i'rabin wa'innan jumloli amma kafin nan kada ku manta sanda muke darasi akan fa'il mun ce kafin mu ga fa'il sai mun ga suna sai mun ga fi'ili misali idan muka ce mata Muhammadun kun ga mata Muhammadun anan fa'il ne an fahimta mun ce fa'il baya zuwa a farkon jumla dole sai fi'ili ya fara zuwa kun ga wannan fi'ili ne wannan kuma fa'il ne muka ce ba zai taɓa yiwuwa fa'il ya zo a farkon jumla ba dole sai fi'ili ya fara zuwa sannan fa'il zai zo kada ku manta a wannan lokaci mun ce idan ka ga wannan Muhammadun ɗin da yake fa'il ya zo a farkon jumla to yanzu ya tashi daga fa'il ya koma wani abu daban wanda muka ce za mu zo mu yi bayani me ake nufi da wannan to shine darasin mu na yau mubtada wal khabar yanzu da Muhammadu ɗin nan zai dawo farko haka ya zama Muhammadun mata to yanzu wannan Muhammadun ɗin ya tashi daga fa'il anan ya dawo menene ya dawo mubtada sabida me ya zo a farkon jumla kenan duk sanda kaga fa'il ya zo a farkon jumla to yanzu ba za mu ce mai fa'il ba sai dai mu ce mai menene mubtada sabida daga cikin sharuɗan fa'il ya zama ya cika fa'il shine fi'ili ya fara zuwa sannan fa'il ya biyo shi in ko kaga ya dawo yanzu shine farko to yanzu ba za mu kira shi fa'il ba sai dai mu kira shi mubtada to yanzu ga misalai a je a gwada yin i'rabin su na farko shine albustanu jamilun الشمس طالعة العلم نور wannan shine misalan da zamu je mu yi i'rabin su insha Allahu kafin mu haɗu a aji na gaba ajin mu na gaba insha Allahu zamu ɗan ƙara muraja'a akan karatun mu na yau sannan sai mu ɗaura daga darasin da zamu yi gaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh